Assalamu alaikum. A yau darasin namu bayan mun san ma'anar AI da abubuwan da yake yi, sannan kuma mun san bambanci tsakanin human intelligence da kuma artificial intelligence da kuma augmented intelligence. A yau abin da za mu taɓo shi ne NLP, wato natural language processing, sai kuma za mu taɓa LLM, wato large language model kenan, da kuma pre-trained model da custom models. So wa'innan abubuwa ne, kashe-kashe ne na models da ake amfani da su, kamar ChatGPT ɗinnan da sauran AI da muke amfani da su. Za mu san su waye, ya ake yin su, ya ake shirya su, ta wace hanya suke fitowa, kuma abubuwan da muke yi a ciki, kamar mu yi rubutu a ciki, mu samu masu translation, ko kuma mu yi rubutu da Hausa a fassara mana da Turanci a yi waye, to duk za mu san menene suke providing wa'innan abubuwa. Dalilin da ya sa na ce NLP a ciki, na sanyo NLP shine natural language processing. Shi yana ɗaukan dukkan wani abu da ke online haka, wanda yake digital. Shi ke processing na fassara, shi ke da alhakin ɗaukan fassara. Dukkan wani abu da yake digital ne, kamar irin su Google Translate ɗin nan, za ka je da yaren Hausa, maybe za ka yi translating ɗin shi into Arabic, ko kuma ka yi translating ɗin shi into Pakistani, ko kuma ka yi translating ɗin shi into English, da dai sauran dukkan wani abu da ya shafi yare ne. To NLP shi ke kula da wannan harkar, su ya shiga ta ko'ina. Don haka idan ka je cikin ChatGPT ka sa mishi rubutu ya fassara maka, to NLP, an yi amfani da NLP a gurin. Idan ka je kai mishi voice sai aka maida shi text, to shi ma nan aka maida shi text zuwa wani language ɗin, shi ma an yi amfani da shi. Sai LLM ɗin, LLM, kuna ji, LLM, large language models. Su wane ne wa'innan? Su ne kamar su ChatGPT, BAT ɗin can, da su Copilot haka. Su ne models na AI su ne models na artificial intelligence da aka samar, aka ba su horo da data masu yawa, aka sa musu abubuwa na ilimi ɓangare-ɓangare. Za ka iya sa musu hoto, za ka iya sa su ƙirƙirar maka hoto, za su iya baka bayanai akan ilimuka da yawa, za su iya maida maka daga murya zuwa hoto, za su iya maka abubuwa dai masu yawa. So an ba su large wannan data, suna da large data a kansu, na yanda za su iya yin abubuwa masu yawa a kansu. So su ake kira LLM, large language models kenan. Su kuma zan iya cewa kamar ana haifar da su ta hanyoyi da dama. So ana samun su, zai iya cewa ta yaya, akwai waɗanda ta yaya ake samar da su. Akwai waɗanda za ku ga ba sa aiki irin su ChatGPT ɗin nan. Kamar idan muka duba lamatiri da ke cikin WhatsApp ɗinmu, ilimin shi bai kai na yanda ake ba. Akwai wanda ma kawai shi recognition ake sa mashi, wanda kawai dai idan irin na kamar applications ɗin nan da muke amfani da shi na banki, za su zo for security purpose ne, kawai za su ɗauki hoton ka, su wane ne. Akwai waɗanda idan muka je text to wannan ne, text to image, za su iya maida maka. Akwai waɗanda text to speech ne, akwai waɗanda sun haɗa gaba ɗaya. Su waɗanda suka haɗa gaba ɗaya za su iya baka kuma ilimi da yawa. To kowanne ya danganta. To bari mu ji ta yaya ake samar da su. Za a ce musu AI models ko? To kowanne kuma da sunan shi. Wannan ChatGPT, wannan BAT, wannan Gemini, wannan Copilot, gashi OpenAI da sauransu. So ta yaya ake samun su? Ta yaya ake samar da su? Akwai hanyar da ake samar da su. Maybe shi wannan ya zama kamar uwa ne, ya samar da 'ya'ya. To 'ya'yan nan idan ana so su zama kamar uwan nan, ta yaya ake yi? Akwai wanda ake ɗaukan shi ɗan riƙo, a ɗauko shi a raine shi. Kun gane? Shi ne pre-trained model. Ɗan riƙo ne, already mahaifiyan shi ta ɗauki cikin shi, bayan ta ɗauki cikin shi, ta haife shi,